Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Zuwa ga waɗanda ba su withdrawing ɗin Lion ba, wato wannan coins ɗin da aka same shi a cikin Athen kuma suna so su yi withdrawing, to ya kamata ku hanzarta domin 30 ga watan nan ake so a yi listening ɗinsa insha Allah. Masha Allah. Yadda ake withdrawing ɗin shi ne kamar haka. Abu na farko dai za ka je MetaMask. Idan ma baka da MetaMask, to ka je ka yi downloading ɗinta. In iPhone ne da kai ka je Apple Store, in Android ne ka je Play Store. MetaMask ga ta nan, ka je ka yi downloading ɗinta, wallet ce, ka yi installing ɗinta, ka saita ta, za su baka passphrase. Wannan passphrase ɗin guda 24 ka samu takarda mai kyau ka rubuta yadda ba za su taɓa ɓata ba, domin idan wannan passphrase ɗin naka suka ɓata, to komai naka in aka saka a cikin wannan wallet ya ɓata. Haka idan wani ya sani ya ɗauke maka, zai iya zuwa ya je ya kwashe maka kuɗi ko ne a ciki ba tare da ka sani ba. Wannan wani ne da ya kamata ku kiyaye. In ba ku yarda da mutum ba, kar ku bari ya san passphrase ɗinku. Ku ɗauka, ku adana, ku ɓoye yadda ba kowa zai gani ba. Yawwa. Masha Allah, bari mu ci gaba. Sai ka shiga MetaMask ɗinka kamar haka. Ni already ina da ita a wayana. Gashi na saita Face ID ɗina ta buɗe, a ƙara yi gasa security. Sannan zai buɗe. Yawwa. Idan wallet ɗinka ya take da suna, idan wallet ɗinka tana kan wani network ɗin ne, idan ka kalli sama a can sama, ga ta nan tana kan core blockchain. To idan taka tana kan core blockchain, kuma da kan wannan blockchain take, ko kuma ƙila za ka ganta ƙila tana kan wannan misali, ko kuma da kan wannan blockchain take, abin da za ka yi shine kai ƙoƙari ka maida ta kan Ethereum blockchain. Ethereum main network. Kai ƙoƙari ka maida ta Ethereum main network. Idan ka maida ta Ethereum main network, to masha Allah, sai ka yi me? Sai ka taɓa kan Ethereum haka. Sai ka yi me? Ka taɓa wajen receiving. Abin da ake so kai wannan wallet address na Ethereum ake so ka ɗauka, sai ka yi kafin wallet address na Ethereum ɗinka. Sai ka fita, sai ka koma cikin Athen ɗinka. In ka koma cikin Athen ɗinka, in ta buɗe kamar haka, yawwa, in ta buɗe kamar haka, sai ka taɓa ɗan wannan box ɗin. Sai ka yi me? Sai ka taɓa cikin airdrop. Kana taɓa cikin airdrop haka, zai kawo ma haka wajen withdraw. Za ka ga adadin coins ɗinka, za ka ga adadin wallet ɗinka a nan gun. A nan gun za ka ga adadin wannan amount you want to claim. Adadin Lion ɗinka za ka gan shi a nan, sai ka taɓa. In max ka sa max. In kaɗan kake so ka jira, sai ka saka kaɗan. Wajen wallet address sai ka sa wallet address. Dama nan already ga shan network ka san Ethereum ne. Nan kuma me? You have submitted registration. Ni na riga na yi. Amma kai da baka yi ba, abun za ka ga an sa maka send OTP. Sai ka taɓa send OTP. Kana taɓawa za su tura maka wasu lambobi guda 6 a cikin email ɗin da ka yi register. Kana ɗauko lambobin nan, sai ka saka su a nan gun. Kana saka su, za ka ga ƙasa an sama confirm. Kana sa confirm, shi kenan za ka ga nan gun ya zama 0.004 kamar inda na yake a haka ɗin nan. Sai ka jira sai ranar listening za ka ga abinka a cikin MetaMask. Wannan kenan. Masha Allah.